ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum az-zurriyatahum a cikin suratul a'raf az-zurriyatahum ya'ani sel manzo sallallahu alaihi wasallam yace inna ahadakum lallai dayanku yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 mene yawman nutfa haka ne ku sani cewa lallai dayanku ana tattara halittar shi a cikin ma'aifan uwan shi yana kwana 40 a matsayin mene dogon mani a kwana 40 yana wannan kwana 40 din wani kwana 40 sai a kada shi sai koma mene sai koma jini a wani kwana 40 din sai juya sai zama tsoka ga 40 ga 40 ga 40 nawa kenan wannan 120 wata hudu kenan ko sa'annan sa tura mala'ika ana tura mala'ika na zuwa zai busa mai rai sai yi digo guda uku daya sama daya nan na saman brain kenan ba kai kenan da su ababuwan nan spinal cord na gefen nan da nan sa'annan na gefen nan da nan aya sai nuna muna cikin suratul mumin ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا علقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما سيتي فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين an zuba muka jijiyoyi an kauna ma an yi wannan an gama kawai ana jira kawai development ne ana ta developing Allah ya kawo wani halitta wanda ake kira shi mai saka wani tubalin halitta ne ana kira shi zygote cell sai zai saka hanci ya saka idanu kunni gira ya saka komi an gama halitta so abinda nake fara takaice shine muna da ɗabi'anmu ya bambanta shi yasa ma magani ya bambanta to ya kamata a san da wannan magana da nake yi har yanzu shine ciwon siga na kwakwalwa na ce idan wannan vaso din ya sauko ya zo ya hadu da nefro an sun hadu sai su actin akan bitsari to bitsarin ya shiga bulada bai shiga da zafi ba amma idan an samu matsala nan din ya toshe vaso bai sauko zuwa kwada ba ko kuma a'a vaso ya sauko amma shi nefro bai responding to action na wannan ba bisari ya tayi shigowa cikin blada zai ga ko da dan kaɗan ne ya shiga sai shiga da zafi sai ka tashi a guje ka je bitsari kana dawo bayan minti biyu ba ka sake koma kana dawo za ka koma kana dawo aikin kenan shi yasa da ga masu irin wannan matsalar sai ce muka yana bitsari so 10 so 20 so 30 ini ne ko da dare to ko an je an gwada ba a gani da ja gwada ba da ga ciwon siga ba amma idan an zo gurinmu kana bayani sai mu ce muka na kwakwalwa ne kuma kun ji kenan duk wani na da irin wannan matsalan sai ku ce mishi na mene na kwakwalwa rashin saukowan vaso ne ko kuma a ya sauko amma nefro na cikin kwada wanda suke haɗu su yi aikin bai responding to action na wannan ba due to the blockage na an samu a cikin kwadan shikenan sai bai da matsala to da wannan ne za a ga mutum namiji ko na mace magidanci ba ko ta yi aure ba sai ga suna bitsarin kwance sai ce wai aljanu wani aljanu matsalar na nan kwakwalwa mai yawan bitsarin ciwon siga na kwakwalwa ne shi na bin shi wannan ko an gwada ba za gani ba shi na ake kira shi diabetes insipidus. Diabetes what? Insipidus. Ya rabu gida hudu, akwai central,
akwai nephro, akwai gispo, sannan akwai gestational diabetes na mata masu ciki wanda suna iya gadar ma da abin da za su haifa. Yara ƙanana wanda bai kamata ce yana fitsarin kwance ba, za ga yana fitsarin kwance, to yana da ciwon siga. Me mafita? Shi ne maganin a samun kwallon addu'a. Na ba ta gani kwallo na addu'a, musa addu'a ya ko rabbana ma khalaqata haza batilan subhanaka fakina azaban nar. Duk lokacin ka karatun Qur'anin ka zo nan ka kamanta to abin ka gan shi a duniyar nan Allah bai halicce shi kawai haka ba. In an samu addu'an nan, in an fasa shi, akwai wani seed a ciki ko seedling ba yana nan a ciki, to da samu ire-iren su a tara sai a ja soya shi, sai a ja me a soya. In an soya sai yi gari shi a soya, ina ana soya gidan nan sai yi gari, sai dunga ɗiba teaspoon ana zuba a nonon fulani ko ruwan lipton ana sha safe da yamma. To insha Allah mai bitsarin kwace ma zai bari. Mun bai da sako ko mun sauke aiki ba, kaga Allah bai zai kawo mu kuma ba ko yawwa, tunda Allah ya bamu kuma ya ce mu yi bayani, shin kaga muna yin nan. Amma an ka ce a baka yi banda ka zo gurin mu muna karba kudi sosai. In ka zo son ce 30,000 ko 40 ga wani kudin ma juna yanzu nan. In wannan bai muka ba, ka je ka samu, mun san ɗorawa ko sassakin ɗorawa, sassakin shi sassaka kai garin shi ma lipton ko nono teaspoon safe yamma ana sha, bitsarin zai bari. In ba yi wannan ba samu kanamfari, a samu mene? Waye bai san kanamfari nan ba? Shi ma yi garin sha don gana sha, mai yawan bitsari zai bari. Don mungun ciwon suga ne sai sa ka zama dehydrated, ka zama bushe shi haka ka mai ciwon kanjamau. Gashi kuma zai gajiya muka da kwada, kaje ko ka dawo ko ai kwada zai gaji, shi jakan bitsari bulada din ma zai gaji. Suna oba aiki, suna oba kuma matsala ne. Wannan kenan. Idan ba yi wannan ba, a samu fatan rakumi mai dauke da gashin shi ko jelan rakumi, in an samu sai a jika ruwa a ba mai bitsarin kwance ko mai ciwon suga ne yana sha. Bitsarin kwance ma ciwon suga ne, mutane ba su sani ba. Rashin performing a gurin iyalai, mutum ma na da matsalan ciwon suga. Yes, kana da ciwon suga mai mataki na 2, type 2 diabetes, saboda ko ina a jikinka ya zama block, ya daskare, baka ya komi. Wannan kenan. In ana so a gane cuta, shine na ce a duba ɗabi'an lase ciwon zuciya. Me ɗabi'an zuciya? Zafi ne ko sanyi? waye zai gaya mun? Zafi, saboda zafin ne quite okay, amma saboda baka sani ba ko? Aiki yana aiki kwarai kwa sosai. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciya kenan. Ya samu matsala, mutum ya samu matsala yanzu nan, yana dauke da wani jijiya guda biyu ana kira su artery and vein. To da zaran wannan artery and vein din sun blocking, jini mai dauke da oxygen bai tura ma kwakwalwa, shikenan
zai ga mutum ya samu matsala yanzu nan. Matsalar mutum dai samu shi dai samu paralysis, shan inna ba, mutuwan ɓarin jiki. Sun ce if there is insufficient flow of oxygen to the brain due to the clot of artery and vein, automatically da aka samu brain attack. Brain what? Brain attack. Don wayansu masu mutuwan ɓarin jiki paralysis din za ka ga cewa ai ba wai yana da hawan jini ba ne, ba shi da hawan jini, an gwada ba shi amma kuma ya samu paralysis. To yan uwan ana so a gane zuciya ne, sa ce fitar da harshen shi, ka ce ma mutum ya fitar da harshe, ya fitar da harshe haka sai ka duba harshen, idan ka ga harshen ya tsatsago haka to akwai matsala zuciyar shi. Ko ka ga harshen ya yi fari kwat, akwai matsala zuciya ko hanta. Yake nan muna gane kenan ba, domin akwai wani abin nan za a gwaje-gwaje na duniya nan ba gane. Shi yasa yana da kyau ka yi karatun gargajiyan, ka yi na bokon, sai ka gane lamari, ka dinga taimaka ma al'umma kawai. Ko da an baka kudi ne ka taimaka. Hanyar nan za a bi a gane mene mutum na da matsala zuciya, ko zuciyar ya daskare kamar kankara kenan. Bawo mai koma zuciya barazana kamar sanyi, sanyi na kowane iri kwa, haka sanyi na koma hanta damuwa. Kaga hanta ya koma ya shirinkin ya koma da baya, ba asalin halittar shi ba. Shi yasa ka je asibiti sun gwaje-gwaje sau ce sun duba size na kaza is normal, kaza ma is normal, kaza ma is normal, amma kuma an rasa gane kan cuta. Karshe a'a, to da sun gane ne sai su yi ministry na musamman na traditional medicine ko alternative medicine kamar yana suke kira. Duk da cewa ana ta zama dai da su professor da shauransu da suke na yi kwana biyu da su ban san aufa ba, amma ana zama a Abuja ta yi na zaya shigar da abin ma university, African Traditional Medical Science ko Traditional Medicine a jami'oyin mun nan a shigar da shi. Kuma asibiti ya kamata yadda ake yi a su India su China da shauransu, kamata a ce sun bude wani department ne na wannan traditional medicine. Hatta department na rukiya ma ya kamata a ce an bude, don wani matsala shi ma matsala aljannu ne, kaje ka tamshi allura baka sani ba. Aljannu ne ba na damun shi ba, an ja na ta bashi kwaya, ana ta bashi allura, in an buga sa ce kai ya gagara, sa ce a je gida killa akwai abuwa gida. Kaga tun daga asibiti ma sun hada fada a dangi ko ba su hada ba. Dama shi mara lafiyar nan ya jima da je gidan wani duban shi ko gidan bokan shi, ya je masu bugun kasa sun hada sun ce akwai damuwa a gidanku, waye ka da ishu da shi, sai ce akwai ranar ba yana ba muta komi ba. Ta ce to ina akwai damuwa kenan, damuwa na gurin. Wani ya zo ya same ni, na dan taimaka mushi naka, sai wai shi ma zai taimaka mun, bai san ko zan yadda ba. Na ce me? Sau yana so ya koya mun sihiri, ina ana hada sihiri da kuma ina ana warware shi. Na ce ok, to kamar yaya kenan? Sai ce kamar mu dauka wulan nan shine kwarya, sa zuba ruwa ciki, idan na so a kira kamar Tinubu ko sile, in an kira yanzu na zai ga ya fita ciki. Na ce to shine kuma mene? Na ce to me manan shi? Sai ce a'a, sai ce ko kuma kwaryan ga ruwa amma za a hada wuta ya tashi a ciki, shi dai sa hannu, ni ma ran sa hannu bai zai kone ba, amma wani ya sa hannu zai kone.
na ce ni kuma zan